sakaci da jaka ne haka da irin a gari. Ba dai kudi ya miki yawa. Ba ki da labari na ko? Ja, ai nan da kike gani na shahararren dan sane ne. Je unguwan mu kika tambayi waye da ta san ba a san da ba amma da kin ce sane. Kina cewa zane an gama. Kin ganni nan nayi sane a kantin kwari. Singa nayi sane. Sabon gari nayi sane. To kankat ma barki jin ga miki da a ce kuɗin da nake yin sane da a ce zan tara to da yanzu na fa Aminu dogo kuɗi. Yanzu zan iya gaya miki nawa ne a cikin jakan nan. Mu da muka zo gaba ɗaya abin da ke aljihun mutum muke gani. Shahararren ɗan sane ne ni nan da kika gani. Ka ga malam dan Allah karka cika da su. Ka zo nan sai wani surutu kake yi ta. Na ruwa na da sane ne ko me yasa sunan shi. Saboda na tausaya miki ni kike yi wa zina. An maka ni kike bata wa sunan sana'a kike cewa sane. Sane ne kike bata mu sunan sana'a. A to zan gwada sa'a ta akai. A ina zan gwada sa'a. Ita kana gaya mata kai a sabon gari kai a wata gabe ina kace dai halle ga zuma ka ce kantin kwari kai a kantin kwari a kantin kwari wannan rawar gala ne wani rawar gala ne a ba inda ba san ka ba a rawar gala ba rawar gala me ce miki sunan sa sane ai ni ma nake gani abin da sani na ce fa sani wani sani dan gala na ce ni ban ce miki Sani malam ba kai ne na ai yau kai kawai ai ni kawai in ci kurkuɗa ka lugungunta Allah wallahi ba halina bane wallahi islamiya ma zan wallahi ba halina islamiya ma zan wuce na ce ya kamata a ce ta sa hijabi kamar fuska kafara ba abin da na ce miki ba yawan ba daga Allah ya